thing ya zama na cewa message inda kake so kai passing across yana da muhimmanci, kuma misali voice inda za a ji ka ya zama na cewa ana jin ka clear. That is all that matter. Ya zama na cewa za ka ba da bayani ko kuma wani abu mai muhimmanci, imma comedy ne ya zama na yana da ma'ana, imma wani abu ne na information ya zama na cewa is so informative wanda zai misali taimakawa rayuwar wasu mutane, ko kuma dai a ce abun nan yana da muhimmanci kuma yadda za a ji kana bayanin wannan abun mutane za su iya fahimtar abin da kake faɗa, wato ta voice inda za a ji ka. Ko baka da wannan din zaka iya using earpiece na wayanka, ba dole sai kana da mic ba. Normally common earpiece na waya zaka iya amfani da shi. So kar ku waye receiving ɗinka cewa wai creating content yana da wahala ko kuma wani abu ko menene. No, just start. Idan baka fara ba za ka taɓa sanin me ke gudana a ciki ba. Ka fara a hankali, ka fara karami, ka fara da koyo, ka fara da abin da kake da shi. Insha Allah wani lokacin za ka yi achieving abin da kake so.